Sauti from houseoutop.com. Unique Picking on the mix. Kai ku tsaya ku ji ga waka sai kowa ya taka. Kai ku tsaya ku ji ku yi sauraro ga sabon waka. A daina laife kawai a bayar da sadaki. A koma zuwa ƙasar Saudiya kan jaki. Da mun tambaya kawai a bayar a yi tsaki. A sa gidan suna wa kura a suwaki. Ku ce da M Sharif ya yi waka da Billy O. Ku ce da Meshu ku yi break dance a bidiyo. Duken siyasa su daina kamfen a rediyo. Mahauta su dinga yanka nama da gariyo. A mai da